ka tare gani a ne wa ai suna jin magana tunda naga kai mata haka ga wuce ai ga tun nan ta tafi kaga ta ga mu muna cin da wallahi ai ka sa a bata plate ɗaya ita ma ne ka bi mata da shi duk wata masifa da za ta yi ne za ta nama zai zo da Allah na ga ma a kamar leda zubo na ci ko wani shaka a kuda idan ka kuma kasa kana wani dukkan wannan sauran Allah karka da wani ai ga nan za mu ta baki ya biya ya ke ta basi baki kare ya ba zai ba ni kuɗi na ya ki kai da ya sauko kasa ya Allah kada ka sake tawo da me ya faru ba ni kuɗi na me ya faru kuɗi na nace za ka bani ka je kana shashanci da kuɗi na wato da matan banza ba abin da ba ka sha ai ma ko ne ko fanta ne to mi ko mu ni kulu kai din nai me na fa ganki ba na ganki naman kazan da nake ci na rago miki samu guki zauna samu guki zauna zauna ka ce samu guki zauna samu guki zauna Allah ya saba a'a samu guki zauna gashi dan abin da rago miki an kin gama ina daga cikin kira ne ba dan lemun da ka sha ka ji a bakin ku ai ke da kai da ka sha su 5 alive daga ciki dai kai an daɗe ba a haɗu ba wayo Allah na ta na kashe uban kan kuwa ina ma zan fara yanzu mai gida ka kai bacci fa to saboda akwai magana amma bari in gama cin naman nan ko ka ji ko to ya kai cikin shi daɗi Allah ya yi gaji nama wallahi ya daɗi sosai yanzu naman nan ka ci zabo ne ba ke ma nan gaba ki fara gudu ƙwarai kuwa nan gaba za ki fara gudu ba kudi kudi ta adashi na naka mai gwamnan fara kudin da wasu na abubuwa da yawa da zai gashi ba ki ci nama ba? Ai a cikin 50,000 ɗinki naira 4,000 ta rage. Kin ci nama. Ame. Sai ka bani kuɗi na baki kuɗinki. Na baki kuɗinki. Na baki kuɗinki. Same. Wallahi sai ka bani. Yawwa. Kin ci nama, na ci nama. Kin ci nama, na ci nama. Kin ci nama, na ci nama. Wallahi me gida sai ka biya ni kuɗi na. Ni wata hudu ina tara kuɗi na a can rana ɗaya ka zo ka cinye
nama ya ki bada da ni ya ki bada Wallahi sai ka mun kuɗi. ki ci nama na ci nama ba ba kudin ki kudi na ne kudi na ne ko mutuwa yi kai kudi ki na ki ne ni ma na ne na ci da kudi na ne ai na waje na aka yi ne ya aka yi lafiya na ganka nan haka bai na lafiya ba wanda ko farawa ta kama da irin wannan al'amarin da me faru gaya mu ba ni isha dawo daga nan ba ni isha dawo daga nan ba na so in ganka a takure kai in ga kaman kana cikin wata damuwa wai ni kulu dan matan nan mankas ba ga da shege karan magudawa wa zuwa zo san iyali na ki ga matata wai ya ganda a gida ya ganda a club ya ganda a gidan mata ya ganda a ina okay munafiki okay shi yasa na ga yana leko mu ta window jiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kun banda abun mankas da kaje ka same mu a gurin nan muna mankace muna sharholiyar mu bi sabilillahi bai naka kuma zai je ya ga matarka billahi lazi ni da zan ganshi zan taya ka bugun shi kana ina gani idan adali ne yasa ya faɗi wannan magana ko ƙaran kwana kafa na gabas ganin su ido na ai ko za mu yi la ilaha ai ba za mu ba neman sa zabi ya mashi tara masa dunya yau za mu dauki doka da hannu tashi mu tafi da waje na dama na kwambi ban yi wagan din hannun na ba ko ai ni zan kiya kana ina gani na kwambi ban hannun na ba tun ba da zama wani jaki ya mutu ina ga kan mu da zan gano abin da zan yi ka je ka gaya wa matar bawa Allah ina da haka kwarai kuwa kana ji ko in ka ɗebo ta kaɗan sai ta ce rage ni ban kai haka ba in ka bi ta a sannu asirin ka ya rufu hankalin ka ya kwanta na yan uwan ka ya kwanta yauwa aiko kai ka biyo ta da gudu a'a kana ina dakata za ka je ka haɗa kana ina kai ba haɗi ba ne kana ina da ka je ka wada iyali da kwanakan ko a ce